ma'abota bibiyan littattafan yaƙi da kuma littattafan soyayya waɗanda suka gaji irin Hausa novel ko kuma adventure stories na Hausa, ga wani babban albishir muna sanar da ku. Wasu daga cikin littattafan da aka rubuta fitattu daga cikinsu kamar irin su Tsatsuba, Matsatsubi, Kundin Tsatsuba, Namijin Jiya, Rijiya Gaba Dubu da kuma wasu daga cikin littattafan soyayya irin su Izina, Ba Ni na Kashe Shi Ba, Matata Ce da ma wasu da yawa daga cikinsu. Ana masu farin cikin sanar da ku cewa nan ba da jimawa ba kaɗan za a fara maida su fina-finai, saboda yawa daga cikin masu karanta littattafan Hausa suna ƙorafin cewa suna karanta littattafan ne ba tare da sun fahimci wasu ma inda aka dosa ba, wasu kuma suna karanta su fahimci inda aka dosa. Ƙorafinsu ce da za a yi fina-finan littattafan maybe da sun fi samun sauƙi. To ƙorafinku yana gab gaci, saboda ana gab da fara maida su fina-finai. A inda ake tambayar babban marubucin littattafan yaƙi Abdulaziz Sani Madakin Gini shin cewa zai iya maida littattafan shi fina-finai, sai yake cewa ya kwatanta yin hakan, amma babban na'urar da ake so ta kasance ita ce za ta ba da damar yin wasu abubuwan daga ciki, ita ce babban cikas ɗin shi. Muna fata a ce mu ma nan ƙasanmu Najeriya mun fara samun irin wannan ci gaban na wanda za mu rinka ɗaukar littattafan yaƙi ko kuma na soyayya waɗanda suka shafi wasu abubuwa na ɗan siddabar haka, mun fara maida su fina-finai. Kuma yin hakan maida su fina-finan ba wani aibi bane da ya shafi addini ko wani al'ada ko wani abu, a'a face saboda ƙaruwar ƙasanmu da kuma ci gabanmu baki ɗaya. Maida su ba zai zama wani aibi a gare mu ba, sai don nishaɗantuwarmu da kuma 'ya'yanmu baki ɗaya. Da yawa daga cikin makaranta littattafan yaƙi suna ganin ko kuma in ce suna karantawa cewa ga shi abin da ke faruwa, wannan ya saru wannan, wannan ya halbi wannan, aljani sun yi magana da wannan. Ba wai abu bane da ba zai faru ba abin a fina-finai. Wasu sai su ce wai ana ta sheƙa musu ƙarya. Inda cikinku akwai ma'abota kallon fina-finan China, American film, Indian films, za ku ga duk waɗannan 'yan siddabarin suna yin su, ana yin su. It means abin da yake nuna cewa mu ma za mu iya mu yi iya ƙoƙarinmu mu gano cewa tabbas hakan za ta faru. To muna masu farin cikin sanar da ku babban littafin da kuka ji daɗin shi na Abdulaziz Sani Madakin Gini wato Tsatsuba yana gab da komawa fim, bi iznillahi. Muna sa ran cewa zai koma fim, da kuma wasu sabbin littattafai nashi da yake so ya fidda irin su Sarkin Sarakai, Hatsabibin Sadauki, Kasuwar Ɗaukar Rayuka, da kuma littattafai irin su Azzalumin Sarki da Mazan Jiya, da kuma babban littafin da kuka daɗe kuna tunani Sadaukantarwa, da sauran littattafai, da kuma irin sauran marubutanku irin King Isa, da kuma su abin ganin Hamzakso, da sauran marubuta littattafai, da kuma shi King of Adventure Story Abdulaziz Sani Madakin Gini. Muna ƙara farin cikin sanar da ku cewa nan ba jimawa ba za su fito. Mun gode ƙwarai.